Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani a kowane lokaci idan dama ta zo da ake samun kuɗi da ita, muna kawo muku ita a wannan gida namu. So a wannan bidiyon ma mun sake zo muku da wata hanya wadda za ta baka damar samun kuɗi a Telegram. So dan uwa idan kana kallon bidiyon ne a YouTube ka je a description na wannan bidiyo za ka gani. So kamar yadda kuke gani ga mu a cikin Telegram tamu, so za a je muku tare da link ɗinta. Idan baka yi join ba dan uwa ka je ka yi join nata. So idan kowa sai da ake dai register, yana da sauƙin register sosai, ba shi da matsalar register. So idan har ka kammala register dan uwa zai nuna ma page kamar haka. So abinda ake buƙata, aikin da za ka yi wato ka samu wannan token shi ne za ka taɓa nan ɓangaren ɗinin gashi. So idan har ka taɓa ɓangaren ɗinin ɗinnan so zai nuna ma page kamar haka. So aikin da ake buƙata kai anan shi ne za ka yi wato test ne guda 20 za su baka, wanda already idan kuka duba complete na riga da na kammala wannan test ɗin. So idan wannan test yadda za ka yi shi anan shi ne idan har ka taɓa shi za ka yi kallon bidiyo ne wanda bidiyon ba shi da tsayi, tsawon in sakonni ne ƙalilan za ka ga ka kammala wannan bidiyo ya ƙare. In sakonni ne ƙalilan kowane bidiyo suka sama za ka ga ƙare, wanda tsawon sau 20 ne za ka yi ka samu wannan token nasu guda 20, wanda tsawon kwana 5 idan har kana yin wannan test za ka samu abin da ya kai minimum withdrawal guda 100 shi ne minimum withdrawal ɗin shi wannan token. Sannan idan har ka cire abinka za ka iya sayar da abinka normal yana kasuwa a halin yanzu. Sai ka zo ka yi join na Telegram channel nasu a nan. Idan har ka samu abin da ya kai minimum withdrawal za ka taɓa nan withdrawal ɗin nan. So za ka yi amfani ne da Binance. Idan ka zaɓi kan Binance ɗin nan sai ka taɓa, sai ka sanya inta amount ɗin nan sai ka saka ko nawa kake so ka cire. Bayan ka saka ko nawa kake so ka cire sai ka taɓa wajen, sai ka je ka abuna wato ka ɗauko UID ɗinka na Binance ka saka. Idan har ka sanya bayananka sai ka yi submit withdrawal ɗin nan shi za ka taɓa. Nan take za ka ga sun tura ma da abin da ka samu zuwa Binance ɗinka, abin da ka yi withdrawal ke. So wannan ita ce hanyar da ake bi a samu wannan, wato wannan ita ce hanyar da ake bi a samu wannan token ka cire shi normal zuwa Binance ba tare da wata matsala ba. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan bidiyo, da fatan wannan bidiyo zai amfane mu. Mu haɗu a lokaci na gaba.